kuri kare da kadaina kake tsara da ramba ka zama mai zarafin nazari asan sa ka shirye ba wai hakuri kare da kadaina kana tsara da ramba ka zama mai zarafin nazari asan sa ka shirye ba hakuri kare da kadaina kake tsara da ramba ka zama mai nazari asan sa ka shirye ba shine dai Allahu ya rabbani duk inda zan je inna fadi shi zalihi mini tsani dogaro da kai kadai da yo Allah da fa min in zamo babba Allah ka kawar salati gun rasuli da mai girma wannan da ka ba Qur'ani ya isa rabbin al'umma akan hakan yayi bagur maya shafama iye juriya a cikin hakuri.